alaikum, barkanku da wannan tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan ne shine farkon zuwan kan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan zo muku da wani albishir ne wanda NYF sun fara tura sakon training, wanda kuma gaskiya na lura cewa za su mamu mutane da yawa, wanda wasu mutanen gaskiya da kyal ne mutum zai iya ma sanin cewa an tura mashi sakon dubawa har in dai mutum ba yana cikin email din shi da sauri ba. So yanzu kun ga cewa wasu duk yanzu aka tura musu wannan sakon, sannan kuma wasu ma gobe za su yi wannan training din nasu irin haka wajen karfe 1 da sauran wani abu. So kaga wani zaka ga cewa ma an zo an yi ba tare da ya san an yi ba. So ku sani kuma cewa duk wanda bai yi training ba, so da kyal ne za su bashi wannan loan din da za su bada. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka duba email ɗinka kai ma ka gani, sannan kuma zan gaya maka cewa za su baka ga lokacin da zaka yi da komai da komai. Ku sani dai cewa dai an daɗe ana ta dai samun wannan matsalan dama, NYF ana ta cewa sun ki turowa. So insha Allah dai yanzu ina tunanin cewa sai riga sun gyara komai da komai ne. So da farko dai dama idan ka san baka ga sunanka ba, akwai spreadsheet wanda zaka iya ka duba, za mu aje shi a cikin Telegram channel namu, wanda kai tsaye zaka iya shiga Telegram din. Idan ka shiga Telegram din zaka iya kai sacin sunanka, idan kai sacin sunanka, idan Allah ya sa akwai sunanka a ciki, to gaskiya sai ka samu ka duba email ɗinka sosai, wanda insha Allah idan ka duba email ɗinka sosai zaka ga cewa sun tura maka invitation idan Allah ya sa sun gayyace ka. Idan kuma Allah ya sa ba su gayyace ka ba, so insha Allah na san suna turawa ne kamar batch by batch, sai mutum ya dan ƙara duba ko da zuwa dai irin cikin wani satin ne, ko kuma dai mutum ya ci gaba da kawai cikin continuously, saboda insha Allah kamar dai yanda suke dan fafa turowa na san cewa za su tura wa mutane sosai. So yanzu zan shiga domin ku ganawa wanda suka tura mun da kuma wani schedule suka sanya mun na lokacin da zan yi in training nawa. So yanzu kun ga yau 17 ga wata, kamar yadda kuke gani yau 17 ga wata. So yanzu nan ina duba na ga cewa sun tura mun sakon cewa ana gayyata ta training. In kuka lura za ku ga cewa gashi nan wurin NYF training gashi, za ku ga cewa yesterday a jiya suka tura min irin kamar a ce wajen karfe 12 na dare. So kun ga ba kowa bane ba wanda ya san cewa lalle shi ma an tura mashi wannan abu nan nashi. So kowa idan da ya san cewa yayi kuma sunan shi ya fito, da Allah mutum sai hanzarta ya duba. Kawai zaka ga wannan NYF training, sannan kuma zaka ga shi nan wurin dia participant, za su baka details da komai. A ƙasa zaka ga cewa sun sanya maka ga lokacin da zaka yi da komai. So bari in yi ƙasa domin ku ga yaya suka sanya min. So in ka lura zaka ga cewa ga shi nan wurin sun yi scheduling ga yanan topic of training FMYSD, gashi nan NYF training, sai time ka gani November 17. So kun ga cewa in ba wai Allah ya sa mutum hankalin shi ya kai ba, gaskiya mutane da yawa ba za su samu wannan training din ba, domin idan dai har hankalinka bai kai ba, zaka ga kawai ka zo ka mance kai ba duba email kake ba, kawai sai dai kaga an yi training an gama baka sani ba. So yanzu kun ga cewa gashi kun gani 1:30 za a yi, za a fara training din, wato kun ga gobe kenan, gobe 1:30 na rana kaga su nan za a yi. So kaga wannan ba kowa bane ba wanda Allah zai sa wai ya gani, sai idan mutum ya kasance yana danya cikin email yana duba. So yanzu kun ga wannan document din da kuke gani gashi nan wurin cikin shi, idan ka zo ka duba ka cewa an baka, so a wurin zaka danna ya zaka yi Zoom meeting ne. Idan baka da Zoom zaka iya ka shiga Play Store, idan ka je Play Store kawai sai ka rubuta Zoom, kana rubuta Zoom sai kai downloading din application din. In kai downloading application din sai ka zo kawai ka duba daga ƙasa, za ga cewa za su baka meeting ID gashi nan wurin meeting ID kuma sannan ga password, za su baka password ɗinka wanda da kai shi kadai ne zaka iya ka shiga ka je ka duba wannan meeting din. Da ka shiga zai ba su damar san cewa wannan user din kaza ne. So kun gani za su san cewa kai ma ka shiga wurin training din nan. Idan ma baka shiga ba za su sani, idan ka shiga sun sani. So insha Allah yanzu zan gwada muku cewa idan ma an baka, zan gwada muku ya mutum zai je ɗauko Zoom din nan. So kai tsaye idan kana da Play Store ɗinka, in kana da Play Store kawai zaka shigo kamar haka. Da ka shigo kamar haka sai ka zo nan wurin, in ka zo nan sai ka rubuta Zoom kamar haka, ka rubuta shi kamar haka. So da ka rubuta kamar haka sai ka danna gashi nan wurin, sai kawai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi za ku gashi nan wurin, saboda ni ina da shi yasa kawai ya ce min update, wato kawai sai dai in yi updating. Shi Zoom application ne wanda ake amfani da shi ta wurin yin meeting, da irin zaka iya kai meeting da mutum ko daga ina yake, ko ku yi meeting ku biyu ko ku da yawa, ko ku yi da audio ko kuma ku yi da video. So nan wurin ni tunda ina da shi kawai updating zan yi, sai in ce update. So da zaran ya gama updating shikenan kaga wato yayi updating ya koma sabo. So kai kuma in baka da shi, kai tsaye inda ya nuna update din nan kai kuma zai nuna maka download.
so gaskiya ya kamata sai ka zo ka sabke shi in kai downloading din shi, amma ka tabbatar da sai an tura maka training invitation sannan, saboda idan ba a tura maka training invitation ba so babu wani amfani da zai maka, amma in an tura maka training invitation so kaga zai matukar amfani, saboda dole da shi za ka yi amfani kai wannan training din. So abin da nake so dai ku hankalta da shi, idan dai mutum ya san cewa ya cika NYF kuma sunan shi hito a cikin list nan da suka bada na mutum 10,000, to gaskiya hanzarta ya duba email din shi sosai da kyau. Da ya duba email din shi da kyau, insha Allah in Allah ya sa sun turo mashi, to idan kuma Allah ya sa ba su turo mashi ba, to watakila shi yana daga cikin batch 2 ne, sai mutum ya haƙuri ya dai ci gaba da duba email din shi da kyau, saboda gaskiya in baka duba email ɗinka da kyau, so gaskiya zai kasance ka zo ka yi losing wannan ba tare da ka san ma an yi ba. So da zaran za ku ga cewa haka shi Zoom yake, da ka zo kawai in kana so kai joining meeting din tunda su sai daga sun baka, kawai sai ka danna wannan wurin inda ka ga an rubuta join, da ka taba shi haka so ka gani za ka ga cewa meeting ID. So meeting ID sai ka zo kawai ka ɗauko abin ɗinka da suka baka nan, kun gashi nan meeting ID, gashi nan meeting ID. So kada ku ganshi biji na riga na daɗi ne saboda babu yanda za in bar shi buɗe, wani zai iya kwashewa ya je ya sanya. So kun gani meeting ID gashi nan, da ka sa meeting ID sai kuma ka ɗauki wannan password. So meeting ID ɗinka kawai za ka kwaso shi, da ka kwaso shi sai ka zo ka sa shi wannan wurin nan ɗin nan inda ka ga an sa meeting ID. So kana sa shi ka danna join, zai ce kuma to ka sa password, da ka sa password to zai baka damar kai ma kai joining kai participating. So haka za ka zo kai joining ɗinka, sannan kuma haka za ka zo kai training ɗin da za a yi. So abin da nake so ku fahimta da shi shine gaskiya dole fa sai mutum yana dan duba email din shi da kyau, saboda in dai baka duba email ɗinka so zai kasance gaskiya an zo an tura wannan abun kai baka ma san an tura ba. So da ka duba email ɗinka za ka ga gashi nan wurin an rubuta maka NYF training, da kaga NYF training kawai sai ka zo ka duba details ɗinka. So babban abin da mai amfani wanda zaka ɗauka sai ka zo ka ɗauki ka duba lokacin da zaka yi training ɗinka, shine abu mai amfani na ɗaya. Idan ka duba sannan kuma sai ka zo nan ƙasa ka tabbatar da ka riƙe wannan ID ɗinka na meeting da kuma password ɗinka, domin su ne kamar a ce jigo wa'anda zaka shiga kai wannan abu. So insha Allah duka wannan abubuwan in ka duba su za ka ga cewa za ka yi wannan training din successful training din, ba wani abu bane mai wahala, ba wani abu bane wanda kawai dai za su zo su suna ta maku bayani ne su gaya maku information akan wa'annan abubuwan da sauran me masu tambaya za su dan ba da damar tambaya, wanda ya samu ya tambaya, wanda kuma bai samu ba shikenan, amma dai zai yi recording ɗinka nambobin da suka baka ɗin nan, su za su yi recording ɗinka as participating, wato kai participating. So abin da za ka yi a nan shikenan, da kai wannan kai download da komai za ku ga cewa a nan wurin dashboard ne, dashboard ɗinka ne, dama kowa ya sanya zai zo shiga dashboard ɗin shi. Za ka zo ka sanya username ɗinka ne, in ka sa email ɗinka, ka sa kuma password ɗinka wancan dai wanda ka yi lokacin da kai registration na NYF. So insha Allah a cikin wannan bidiyon anan za mu tsaya. Idan kuma mun samu wani sabon information wanda ya kamata mu zo mu bayyana muku, so insha Allah za mu zo mu bayani kan shi. Na ɗaya dai dole ka rinka duba email ɗinka, domin insha Allah za ka ga an sanya maka. Na biyu kuma ka tabbatar da kayi downloading Zoom kamar yadda na gwada muku yanzu, so haka zaka je kai downloading Zoom, kuma sannan in ka zo kawai zaka danna wurin join, da ka danna wurin join sai ka zo ka ɗauki wannan code meeting ɗinka, meeting ID ka je ka sanya wurin, ka ɗauki password ka sanya. So insha Allah kana sa su za su baka dama kai connecting ka shiga wurin meeting ɗin kai ma kai attending. So Allah ubangiji ba da sa'a, duk wanda Allah ya sa yake da rabo insha Allah mun san za a samu. So kuma zan aje muku Telegram channel ɗina, wanda cikin Telegram ɗina in kuka shiga za ku samu asalin sheet ɗin wanda aka sanya na mutum 10,000, sai mutum ya ƙara bi a hankali ya duba. Idan ka duba kuma in Allah ya sa akwai sunanka a wurin, to kai tsaye kawai sai ka je ka ci gaba da cikin ɗin email ɗinka, wanda insha Allah za ka ga cewa sun tura maka sakon invitation kai ma wanda za ka zo a gayyace ka training. Saboda za ka iya ganin kai ma an sanya maka gobe, wato kuma baka sani ba, kaga in baka yi ba abin zai zo ya kasance kamar ya zama wastage. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararra domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.